Zahraddeen Sani naku. Yau na ƙara dawowa da maganan mai girma Abba Kyari, Assistant Commissioner of Police, ADC Abba Kyari. Na tsaya na yi bincike kwana biyun nan akan abubuwan da ke faruwa game da shi. Na ga ya kamata in ɗan ce wani abu ne ba a matsayina na masoyin shi. Abba Kyari an gan shi da Hush Puppy ya yi hoto. Abba Kyari celebrity. Akwai mutane da yawa a Najeriya da na ga hotunansu da Hush Puppy, irin su Dino Malaye, su Dogara, Yakubu Dogara, su Atiku Abubakar, su waye. Ai ba zai yiwu dan in ka zama dama popular aka san ka, dole sai ka yi haƙuri. Sannan kuma kowa naka ne, kowa zai iya zuwa wurinka ya ce da Allah yana so ɗauki hoto da kai, kamar yadda ake mana. To alhamdulillahi na ga wasu abubuwa da ke ta faruwa, wasu har da wata sidin mani ko wace ce a Facebook tana ta wasu shirme. To mu mun san ko suwaye suke kulla ma Abba Kyari wannan, ba kowa bane yan Biafra. Saboda a tarihin Najeriya tun 99 da aka fara mulkin dimokuraɗiyya lokacin Obasanjo zuwa yanzu ba a yi wani ɗan sanda kamar Abba Kyari ba. In kuma an yi a faɗa mu, Abba Kyari baya yin wani ƙaramin kes sai manyan kes. A 2016 Abba Kyari kama Evans shekara 13 aka yi ana neman shi, rundunar 'yan sandan Najeriya na neman Evans. Abba Kyari a wata ɗaya tal ya kama shi. Yanzu wa'annan 'yan IPOB ɗin wurin wata 4 sun damu mutane, suna biyafara. Abba Kyari a sati 2 zuwa sati 3 ya yi wafin ɗinsu. Yanzu kun jara wani irin wani IPOB ko wani biyafara ko waye, ogansun gaba ɗaya ma ya kama shi. Sa'annan ya bi duk wasu manyan su wanda suke taimakon su financially, suke sponsoring matasa, suke fitowa kan titi a basu bindigogi su rike, duk Abba Kyari ya biya kakkama su. To ku gaya mu ya za a kyale shi zauna lafiya? Duk ɗan sandan da zai fito ya ce zai yi aiki irin da Abba Kyari, wallahi ba zai zauna lafiya ba. To mu Abba Kyari muna tare da kai 100%, 'yan arewa. In su 'yan kudu sun haɗe kai suna so su zalunce ka, su cutar da kai, to mu 'yan arewa muna tare da kai 100%. Za mu ci gaba da taya ka da addu'a, za mu ci gaba da yaɗa ma mutane su gane, mutane ku fito ku mu Abba Kyari solidarity. Saboda wannan mutumin in da ba da Abba Kyari ba da wallahi in suka saki setup din da suka yi yanzu ai suspending Abba Kyari, ake suspending Abba Kyari, mu da muke a cikin gari ba za mu yawa ba. Saboda bandit din nan inda suke tsoron Abba Kyari wallahi ba sa jin tsoron sojoji haka, ba sa jin tsoron sojoji haka. Duk inda za a ga an je an ce an kama wani kidnapper, magajin garin Daura, Abba Kyari ya an so shi. Wane ne Abba Kyari ya an so su? Wanda kowa Abba Kyari, dama duk mutum da ya yi suna haka sai ya yi haƙuri, sannan kuma sai ya ga hassada. To wannan yana ɗaya daga cikin hassadoji. Abba Kyari ina ƙoƙarin mai baka shawara da kai ƙara haƙuri, ka ci gaba da addu'a. An ce hassada ga mai rabo taki ne. Insha Allah duk irin wayannan hassadan da ake ma, in Allah ya yarda zai zama alheri ne ma, Allah ya so ya yarda. Saboda su burinsu su ga sun wulaƙanta ka, sun tozarta ka. America mahaukata ne, FBI mahaukata ne su. Mutanen mai arewa ku dinga bin Facebook ku ga irin yadda suke da haɗin kai 'yan kudin nan yamuran nan. Akwai wata tsinan ya sidin ma tana nan a Facebook, in ban da zagi Abba Kyari ba a ban take. Suna nan ire-iren su, in fara ilgo muku suna da yawa. Sai da ne research sosai a kai, sannan na ce bari in zo ni magana in faɗa ma duniya to halin da ake ciki. Ba wani sharri ne mutumin da yake sai da ransa. Ni akwai 'yan IRT sama da mutum 20 ko 30 da zan ce ni na san su, amma yanzu ba sa duniya. Saboda su special forces ne, intelligent response team, that is IRT. To wayannan mutanen da suke sai da ransu su je su a kashe na kashewa, su kama na kama. A ɗan sandan da wani ɗan sanda ne zai je ana harbi ba zai fita da gudu ba, amma ban da irin su Abba Kyari. Wallahi ban taɓa sanin akwai 'yan sanda a Najeriya ba sai da na san IRT. Sai zuwan Abba Kyari ne na san yes Najeriya akwai 'yan sanda, sai dai in ba a ga daman yin aiki ba. Duk laifin kan ana so a kama ka ko kai waye, ana kai ka wurin Abba Kyari, magana a ƙare ka kamu, to ya za a su bar shi zuwa lafiya. Allah ubangiji ya ci gaba da kare ka, Allah ubangiji ya ci gaba da tsare ka.
Allah kuma ya ƙara kare mana ƙasar mu Najeriya, yan arewa mu farga. Wayannan mutanen zalunta mu suke so su yi saboda sun ga Abba Kyari dan arewa ne, ana ta mai sharri. Allah ya kare.